transfer ya jira hamdala jin daɗin kowa. Yan uwa ga sakon hamdala a garin Zamba kowa. Kamfani ne an buɗe shi domin mu 'ya'yan Nijar. Tafiyar ku cikin sauki har garin da za ku yi sauka. Wanda za ya maraɗi da zandar tokar ya shakka. Ga direbobi gun aiki ba su sanyo wasa. A faranti nasu suna kula gun aje kayan ku. Sababbin motoci gun tafiya ba shakku. Suna da saukin kai ba sa kyara gurin al'umma. Tarere fasinjoji ga kowa suna mai kima. Ga kamfanin alfarma hamdala transfer voyager. Suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da san al'umma. Ga kamfanin alfarma hamdala transfer voyager. Suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfani mai girma suna da san al'umma. Da fari zan sa Allah wanda ya yi mun basirar waka. Hamdala za ka turo sako lafiya lau ba za ya bace ba. Za ka je ka ciro katin shaidar tafiya akwai shi da sauki. Hamdala a cikinta akwai AC sanyi ya sa ka yi bacci. Ga tarerayar fasinjoji don wasa budar ya yi kunci. Anguwa in ka turo hannun wanda kake bukata zai zo. A ciki da akwai TV sa sanya domin ku yi kallo. A ciki fara'a murna gun kowa ba su nuna gazawa. Wanda zai zo ni ya metin daga zandar za ya zo ba kunci. Ga kamfanin alfarma hamdala transfer voyager. Suna da sababbin motoci don isar sabon ku. Ga kamfanin